kullum sai na yi maka bayani shi wannan ciwo da kake dauke da shi dan gurma yanzu ina matarka ba ta mutu ba matarka ta mutu ko sai yan yara yanzu masu mutu da kwallewa ta mutu sannan kurtu da mutu ne kada ni ce yawo kamar dan hali ma abu to haka za ka yi ta rayuwarka kafa kowa in dai kana shan magani har Allah kawo lokacin da za ka ci jikin ka zo da lafiya ba mutuwa idan ta mutuwa ce wato rayuwa ta wata abin da ya sanya ni yanzu abin da kake da kai me ya sanya ba ka zuwa a kai kana masa magani kai ka ce in ka je yau ba ka zuwa ka saki ne kare ba ka koma me ya sanya ina san samun wani tallafi yanzu ban samu gaskiya wahala ga yunwa ga tunani abin na yi wannan wa wallahi ni kada yi ka zo na aiki yanzu kai kulma saboda da kana samun tallafi yanzu ba ka samu gwamnati da haka da ka yanzu ita wannan hukuma da take kula da wannan jihar Katsina ta samu gangare su ba wanda ya zo da zuciya abu amma kuma da ya zo sai kada a gidan da rushe amma da yanzu kuma kada ce ma komi mutahi ayyau suna taro da mutai kai za a yi taro za a yi taro za ka gaya masa abin da ce damu iyo mi ne wanda za ka zo na ka ji kuma ka kare ka zo sosai dan zai tona maka shi ni kada ce da ciwo ka shiga cikin gida kai bubu ke jira da Allah ke sai ni wato matsala ta nake sai in ce ki je asibiti sai ki ki zuwa ki zo ki mana kwance cikin gida dan menene ha Allah ya so kai kawo kenan shi a asibiti yanzu kana iko na cikin gida kawo har ka she in abu in she ban to ai ni na ce ki je awo maki awo kin ki tahiya a wannan shin ni kike tsoro a wurin shin auna na nawa za a mani kawo wajen ce na je har na dawo kai na ɗan Allah nawa aka caje ki ko sisi kwabo wai awon da ni aka yi miki na rage da Allah to ai ni kai ni babban abin da ya burge ni na arabi ko a cikin awon da aka yi mani na rage da Allah hada na shiwo mai karya garkuwar jiki kuma kyauta ne kyauta wai ke tsaya yo ai su ba kina magana hukumar saka ba ai Allah ya kawo su kin sai aka ce jirgin ta musulmin Allah annabawa wa ne ya kera jirgi da kanshi na ruwa to an kawo masa duhuna kin ga ta abin da za a yi sun sauki ya samu albishiri ko hali ta rage da Allah kuma wallahi bari ga ya baki so wannan hukuma ta saka ana tallafa musu kwarai da gaske ta hanyar masu unguwanni da magaddai yanzu limamai ma sun yi ruwa sun saki ba a ɗaura ma aure sai ka gwada takardar gwaji ɗaya ke abu na biyu wallahi tun da dai kai ni ba na ce alajin ko dakta malam ne zan ce ai yanzu ka tsada kowa malam ne tun da bai girma dakta ya ce dakta malam don ko umar da to dalilin shi yanzu kowa ya zama malam to ita wannan hukuma ai in aka ce hukuma ba mutum da ake yi ba kowa ne ai gudunmuwa ita ke korar yaki ai tallafin nan da ake ai wasu da ciwon in suka je suka an so tallafin sai su ƙara samun sauki to amma yanzu dama ce ta samu gwamnati ta tallafa kawo al'umma gari su ake ci al'umma gari an daina ba da tallafi ne ni shedin nan katina ladingo ya kashe ta ba ba rashin tallafi da ba a ba shi ba mijin kuma ɗan idi ya zo da su kai mutuwar ɗan idi ta ba tsoro mutum ya mutu kafa sama kai Allah ya to dama ce yanzu duk wanda Allah ya hore ma ya tallafa wannan hukuma da masu kudin da masu mulkin balle malam da rabin malam da guntu da gyara da doriya sama malam duku ai kun gan bai je mashi ba to mu mun hidi malam duku wannan wurin wannan dan tallafin da ake bada wallahi yana ƙara kawo al'umma su zo su hito su ji daɗi abin da biyu kuma ba bakin ciki na wasu suna da ciwon wallahi sai su ɓoye kansu haka ne wallahi yanzu ni kin ga wurin taron zanji ce wani ya zo daga Sokoto kin san jawabin shi kin san ɗan Sokoto in zai yi jawabi sai ya ce walla ko wanka to shi za mu je mu saurara shin taro ni fa na riga na san halin ka kawo taro za ka yau ji yadda na saki mana na ga kai kosai a radu to amma akwai mama ta wuri na sani to a radu ka ne in ta kai mata da Allah ka ne saboda na san kai abin kunya gaba ka bashi ba baya na rage da Allah ba mu shigo bayan gidan kai ni kadai wallahi shi yasa kakannin mu sun yi magana wallahi duk ɗan birin ɗin mace wallahi kiwo gari kishin ciya gare ta kashe ni da ke ka ci gaban ran da ke kadai kashe ni
ke ni na dawo Oho, to Allah ya kare. Lasin ko? wato ita inda abin yana jin kai shi yana al'amari abin yana da bukatar hannuwa saboda ya ba da kai nake ba ka tsaya ka fahimci abin da baki ake ai kana fahimta wani lokaci rashin kunya sai a buga ba kun da guda ne gaji ba ina iya yin guda da guda Zai samun daji. o kai ni ban tsaya maka ba ni kake kyama kai da ke da abin kyama ban kyamace ka ba kai yanzu da matsalar da ke tare da kai da Allah ya sa a ce gudun ka muke yanzu da haka na kai maka bushe da kanka da kare ka wani abu ai ba wani abu ku da kanku kuke kashe kanku da kanku na farko ku kai bayyana kanku na farko ku rika janye jikinku a dangi su gane wannan abu yana da muhimmanci a daina kyaman ire-iren ku kai kulma wannan kyamai tana taimakawa wajen rashin samun natsuwa daga gare ku kai barka na yi Ya da zo kansa. Ni na da wani abu sai labarai ta da su. saka saka Ni sa kai. Mun bacin kunya wallahi ba. Ya wuce ta ne ba. Ciwo ba mutuwa ne. kai hukuma Kuma hukumar sata wannan ta tuntuni wannan ce kuma albashirin da wallahi an kawo shugaba ka san abin da nake so yanzu kafin gobe nan kai ne waka a'a ka hingewa ina zuwa ka san a wani al'amari akwai wani wakili wanda ya ce gwamnati idan in tabbatar da gwamnati na wannan wuri akwai to gwamnati na wuri tsakani ga Allah a shekarun baya to waɗannan bayan Allah da Allah ya jarabta ranar da lura suka mutu su ba ya'ya sakamakon wannan waɗannan ya'yan a da akan ɗan samu ɗan tallafin da ake ba su ɗan wannan madara kawai na amina ne ce bai kajiri sannan da ake ba su amma yanzu abun ba sai a hankali amma tun da Allah ya sa gwamnati da kunnen ta tana zaune da wuri tana ji ya kamata ta waiwayo baya ta rungumi wannan hukuma da hannu biyu waɗancan 'ya'yan da aka mutu aka bari da ma san wannan hukuma tsaye take wallahi wajen tallafa musu ba ma 'ya'yan da ake mutuwa a bari ba hatta matayen da aka bari da cikuna ubannin su mutu an bar su da can ga Allah da al'amuran ya hakuri da dan Allah ke hakuri ya zama wajibi da gwamnati da masu hannu da shudi da ƙungiyoyi da sauran kowa da kowa ma wallahi ta za a taho a rungu wannan hukuma don ina da gani ai sako ya zo na ga an ce noted ka san noted din kala kala ce mu abin da muke so idan aka ce an biya sadaki na karan kuma jiran mu abin da muke so kashe da yawa to ina ka san waka in banda abin ka za ka sa kurma waka kai malam nuhu za ka yi waka amma ka san inda ta baka ba ka sun ta baka ba ka na ta ba ta ko yawa kaga wannan kyama ma da tashi da kake ka san kullum sai na raba ku aka haka ba abin kyama bane za ka ci ka sha ka kwana wuri daya da mai wannan lura babu abin da zai same ka ai ni ba haka ka saki jiki da uwanka ka rungumi dan uwanka kai Allah ya kai mun tila ne da ce mun sata ka to don kowa ya ganka saka ya gani kowa ya ganka kuma waka ya gani babban mawaƙin saka shata ya ganka ya ruga kai waka ake wai ko labari wannan waka ko labari wani abin da ka sa kurma